in dai arziki kake nema daga taskar Allah, kana so ka samu dukiya, kana so ka samu wadata, harkokinka su buɗe, kafin ka fita kasuwa ko kafin ka fara neman kuɗi, ko da a waya kake yi, ka yi wa tafin hannunka haka. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. In har ka yadda baka da gata sai Annabi Muhammad ka danna mun lamba ɗaya. Su da suke jin suna da wani gata ku basu da gatan su, sannan ku yi sharing, ku yi lakin, ku yi zan sa mu miya da alkhairi ya fi miya da alfasha. Madal. Ba za ka wuce wannan bidiyon ba matukar Allah ya so ka kare da ni. Bari in faɗa maka wani sirri wanda zaka hada yayi. Ga wani sirrin jalabi da nake masa lakabi da jirgin Nuhu. Wannan jirgin Nuhu ne wallahi azimu, in dai ka aiwatar da shi sai Allah ya cire ka a talauci, sai Allah ya fitar da kai a halin da kake ciki, sai Allah ya fitar da kai a halin kakanika yi. In dai bayani ne na abin da Allah zai yassare maka. Duk wanda yadda yana cin arzikin yar manzon Allah ya danna mun lamba ɗaya. Ni dai ina ci, ga lamba ta ɗaya na. Wallahi shi yasa jiki ne yana rawa ya kace a tura kuɗin. Kuɗin su Joshua ne da Michael ko? Shi ma Yusha'u mu yi magana da baba, to bayan Allah nan ba su ida kai karshe ba, shi yasa naka so kai kokari a hada mai kayan nan da Allah. To babu da insha Allah. Yusha'u ka gode wa Allah, arziki wallahi kamar kayi shi na. Dai ta hankuri kawai ka bi umarnin bayan Allah a biya musu bukatar su. Amin ya hayya ka gani. Ka gani sai fa ce wallahi da naira, wallahi yanzu su dai shuwa za su wuce da ita yadda ka ga haka a gidanka za a soke maka ita. Matsala guda bayan Allah su ce umarni ba a yi ba. Yanzu ni ina tabbaci da rayuwata akwai wani hidima da suka so sai san ma, kuma hidiman nan ita ce mai wadda za ta kubatar da kai insha Allah. Kaga sai a runguma ba komai bane, komai farko zai yi karshe insha Allah. Assalamu alaikum to dan uwa, ga duken nan an kare. Mallam nagode malam, yau ban kama hanya malam, nagode malam, nagode. Akwai jikka 10, akwai jikka 5. Kudin wannan kudin kasar mu ne malam, kudin kasar mu ne. Nagode malam. Ka saurara, in dai har dukiya kake so, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai har ka ja wannan sirrin sai ka samu dukiya. Ba abin da zai hana ka samun dukiya, sai dai idan baka ja shi yadda na faɗa maka ba. Zai maka dafa'i, zai maka kariyar jiki, kuma zai buɗe maka kofofin samu ko ta ina. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai ja wannan sirrin daidai yadda na faɗa masa bai kira ni ya min godiya ko kuma ya bani labari akan cewa ya ga biyan bukata ba. Kai, ba a halicci wannan mutumin ba in dai a cikin duniyar nan ne, saboda Allah yana jin kunyan duk wanda ya ja wannan sunan ya kira shi da wannan sunan ko bai masa ba. Izinin yin wannan sirrin shine a yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam da lakin da sharing saboda jama'a su amfana. Ga yadda ake yin sirrin, ka ne suka saurare ne da kyau. Ana yin ya hayyu ya qayyumu ne 1000 kacal, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan har kai sai ka ga biyan bukata. Na ba ku wannan sirrin. Ka gani ga yaron nan mun bashi yanzu mun hannanta mun shi, da ya je ya tura zai turo mana da rasul sai mu tura ma da shi insha Allah. Allah sai ka cika alƙawarin da ka doka. Lalle insha Allah ta'ala kudin sallama mun gaya maka sai kudi sun kai a hannunka sannan za mu karbi kudin sallama aiki insha Allah ta'ala. Idan Ke sanya ci arzikin manzon Allah, ka tsaya ka dauki wannan sirrin. Yana da matukar amfani gare ka ko ga dan uwanka ko ga yayanka ko ga wata uwarka, dole sai ya amfanar da wani. Amma dan girman Allah ka yi sharing domin al'umman manzon Allah ta karu. Wannan sirri ne wanda